cikin kundin tsatsuba na uku wanda Abdulaziz Sani ma da aikin gini ya rubuta ni kuma Muhammad Umar kai gama zan karanto muku. Wanda ya ɗauka nauyi shine Ismail Sani. Za ku iya kasancewa tare da mu a YouTube domin samun wasu littattafan. Amma ba a yarda a sarrafa wannan karatu ko ta wacce siga ba tare da yarjewar makarancin ba. To kun ji dai inda muka tsaya a littafi na biyu kuma ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga littafi na uku da fatan wannan karatu zai ɗebe muku cewa. Marubucin ya ci gaba da cewa sai ga kuyanga ta dawo cikin fadar sarki Dujjalu dauke da butar sirtaccen shayi. Sarki Dujjalu ya gyara murya ya ce ina fatan dai kowannen ku ya ji kwarin jikinsa. Dujjalu ya dubi Boka Hajar al-Makurus da tsoho Rabna Kago sannan ya dubi sarki Dujjalu ya ce ni kam ji nake kamar ma zan iya ci gaba da zama a nan tsawon shekara guda ba tare da na gaji ba ko kuma na buƙaci abinci ko abin sha. Sarki Dujjalu ya murmushi sannan ya ce yanzu na gama baku labari akan hikayar dan musunci Imlas bin Humzur da sarki Abul-Yanu. Yanzu kuma sai ku gyara zama don ku ji hikayar sarki Hadiyas da tajiri Kufuru bin Aljar. Kafin sarki Dujjalu ya buɗi baki ya fara bayar da labari sai tsohuwar Rabna Kago ya ji kanshin su Markahul Sabus waɗanda ke can sararin samaniya. Tafiyar sa'a guda ce kacal ta rage musu su iso wannan fada ta sarki Dujjalu. Rabna Kago ya tuna cewa ka'idar da sarki Dujjalu ya shimfiɗa inda aka fara ba da labari babu wanda zai gusa daga cikin fadan nan. Kawai sai ruhin jikin Rabna Kago ya fita daga cikin gaggar jikinsa. Nan take ruhin ya zama haske ya ratsa saman ginin fadar ya fice ba tare da wani ya gani ba. Yayin da ruhin Rabna Kago ya cilla sararin samaniya sai ya ta gudu don ya riske su Markahul Sabus kafin su iso fadar sarki Dujjalu. Bokanya Samaratu, Markahul Sabus, Boka Sulbaini da Boka Jinshan na tafi a jere cikin sararin samaniya tamkar tsuntsaye suna hira. Samarat ta ce ya ku abokan tafiya, ku yi sani cewa nan da sa'a guda za mu isa fadar sarki Dujjalu inda za mu iske su aljani Rabna Kago. Abin da nake so da ku kada ɗayan ku ya wani yunkuri a kan Rabna Kago. Domin ku ya kasance mai tsananin ƙarfin sihiri da tsananin zafin nama da tsananin ƙarfi. Ni kaɗai ce zan iya shambatarsa na fesa masa hodan nan ya bingire da bacci. Da zarar kun ga hakan ta faru sai ku kama Ruziyal da Hajarul Makurus mu tafi da su gaba ɗaya. Ko da Samaratu ta zo na azancanta sai suka ji an ce ƙarya kike munafuka tsohuwa. Rabna Kago ya fi ƙarfinki baki sake masa komai ba. Cikin tsananin firgice su duka suka hau waye amma ba su ga kowa ba. Al'amarin da ya dagula musu hankali kenan suka fara tsatsubansu don su ga mai magana amma banza domin tsatsubar tasu ba ta yi aiki ba. Daga can kuma sai suka ji an bushe da dariya cikin tsananin fushi Samara ta ce kai mai dariya na san ba kowa ba ne kai face Rabna Kago. Idan ka isa ka yarda da kanka ka fito fili mai fito na fito na rantse da darajar tsafi na sai na halaka ka. Ko da faɗin haka sai Rabna Kago ya bayyana gaban sai ce ba Samaratu ina ke ina tunkara ta. Ai tun kina matsayin jaririyar tsafi na zamo tsohon tsafi. Sirrin ki kaf babu wanda ban sani ba tun daga ranar da aka haife ki kawo yanzu. Duk wani kulle-kulle da kike yi ke da waɗannan shashashin na san da su kuma ba wani bane ya sanar da ni face mai gidana ko kashin buru. Lalle yanzu nan zan kama ku na maishe ku fursunoni na har sai mun kammala aikin rubutun kundin tsatsuba. Sannan zan tafi da ku zuwa tsibirin Bahar Zuz na gurfanar da ku gaban mai girma Shamuru yanke muku hukunci. Samar ta ce kai ma ku ƙaryarka ta sha ƙarya baka isa kai mana wannan wulakancin ba kai ba kai ba ma ko mai gidan naka ne ya zo nan bai isa ba. Rabna Kago ya fusata zuciyarsa ta kufulo ya ce to ai faɗa da surutu tsoro ne. Ku yi abin da kuke ganin za ku iya. Shin baki taho da sihirtaccen hoda ba don ki watsa min na bingire da bacci jarraba mu gani ko za a dace. Bokanya Samar ta ce ainihin yanzu ma ina ganin ba sai mun yi amfani da karfin ko da sihiri ba.
da karfin dantse za mu kama ka mu maishe ka fursunan mu kamar yadda ka ambata za ka yi a gare mu. Ko da jin wannan batu sai aljini rabu da kago ya tuntsire da dariya, sannan ya ja da baya kaɗan ya ɗora ƙafarsa guda bisa ɗaya ya ce, ina sauraro, wannan mai tsautsayi ne zai fara afka min a cikin ku. Yayin da su samar suka ji haka sai suka dubi junansu, su hudun suka yi durururu cikin abin da bai wuce dakika guda ba, suka yi girgiza gaba ɗayansu suka zama haske kala hudu, ja, kore, shuɗi da fari. Duk hasken ya haɗe waje guda kuma ya dunkule tamkar turin nakiya. Daga bisani ya zama gabjejin markawun sabus. Da abin da ke faruwa aljani ramla kago na kallo ko gezo bai yi ba, sai murmushi yake kamar yaro na wasa a gaban tsoho. Nan take katon markawo